gida ne. Hawa da Allah ce tu a ce har yanzu bai yi ba. Hawa da Allah wannan irin gida ne. Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́. Ibo là ń lọ ènìyàn ó sùn nìyẹn. Ayé dorí kodò. Hawa da Allah. Da safe zan tafi makaranta an gaya mun kunu bai yi ba. Yanzu kuma na dawo ana gaya mun still tuwo bai yi ba. Wai ya ake so na yi ne wai. Hawa da Allah wannan wani irin rayuwa ne, wani irin gida ne wannan. Hawa. Ayẹlẹ o, ìbọ̀sí o. Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́. Ibo là ń lọ ènìyàn ó sùn nìyẹn. Ibi sábà máa gbà ó kò yé ènìyàn ó sùn nìyẹn. Allah na gode ma. Ko kufa da kuna yin irin wannan za a ji ne kullum ku rika yin tuwo ai ba abinci bane. Amfanin tuwo wuri ɗaya ne, idan mutum bai da lafiya ya samu tuwo miyan kuka, idan ya ci sai ya sha magani. A nan ne kadai tuwo ke da amfani, amma kullum ku ringa yin tuwo ha ba Allah. Wozilala. Wannan gawa. Me kace? Tuwo.